She yayi da sunan ina zuwa. She malamin ya sunan shi? Ban san sunan shi ba. Waye kai ki wurin? Abin ga Muhammad. Gashi wanga. Muhammad kai ka kai ta wurin malami. Duba ni mana kai ka kai ta. Okay. Aha me malami ya miki? She ya bani magani farko na yusu na kuma kai na zai bani na Ko me ke damun ke baki magani? Irjannu. Oh aljannu ko. Saboda ina tahiya na kaman jin kashe kai na. She na rasa. Shi ni na kai na wurin baban na Muhammad ya kai ni. Shi ne ya ce gaskiya abubuwan na suka shiga miki kai baka san da zama ba amma da mahaifanka sun san da zama. Sai na ce nayi ban samu kai na ba ban sa da zan yi. Baban ya baki magani. Sai na je na yusu na kwana ya same masauran kwana biyar ya kuma kira ni wani zo karabi. Sai na ce a saura kwana ya ce shi ya gani abu in zo. Shi ni na gudu na zo na ashe wai sai dai abubuwa yake bani magani na irjanun na suna ta bata maganin na. Ruwa dauda na cikin jikina a wai irjanun na kuma suna tare da ni suna bata magani sai dai ya zuba min wannan ya bireki wannan abubuwa tukuna na kai magani na gida yayi. Sai na ce shi dai ya yi min shan wuce ya rika wani magani cikin koku kamar rubutu. Sai ya ce a she dai marance kika zo she marance na kuma koma ma ya yi alwala ma zai yi karfe 6 sallah shi marance. She ya shiga na mu da shi ya ce shiga na she cire duku ya ce a ba dukunki ba ki shiga wuri kabeji na ki cire jikinki na. She na kasa na. Wato ki tube jikinki duka har da pantin. Na tube na kare na wayan sa kai na kasa kamar zai iya zuba magani na ya shiga. Kamar kin nuna muna yanda ya ce ki. Haka na zungu na kai na haka na zungu na kai na. Yayi. Ina jin jiki fa she wuri na yake ta same. She na ce a roba. Me yake sa miki? Roba na yake sa mi ina yi min ciwo she ya safa magani na cikin buran shi yake kwada da ni. She zan gani na ya kar da ni. She gari ya waye kuma na zo ina nema baban ga Muhammad ban gan shi ba. Lokacin da ya sa maganin nan yana kwana da ki. Ban ga kama she magani na ya doko zai sa na. Gari ya waye na gani kama she ina shafa da buran shi ni she yayi kwana da. She gari ya waye kuma na kuma zo na ina bayan ya kwana da ki ya kare me kika ga ya mai? Na ga ya mishi wai hanya yake bi da ni na ban ji dadin shi ba. Saboda shi na bari baban na ya san anya kake bi da ni ban san ko shi ya san ko bai sani ba. She daga baya shi da kanshi ya kuma doko phone ya kwale na wai kaka yi wasan gaya ma na ce wallahi ban gan shi ba na gan shi dai na gaya mishi. To me yasa da ya kwana da ki kuma washe gari kuma kika koma? She ya kwale na wai in zon karba magani na shi zai je a ji so. Magani na zai yi min na aka kawo na Najeriya na. Shi zai bani ba wani ya daga ya gwada ni cikin koki. Shi zai bani. She na kai wuri na kuma ya ce a she dai na cire jikina na da abin kafafuwa na ya zo bisa haka. Kafafuwa na ya zo bisa haka. Ya bari. Kafafuwa na ya zo she ya zuba min magani. Saboda tukuna ya bani abu nan je da shi gida. She na yi haka na wuri na gan kama she na jiyar na ya bi da buran shi. She na gani na ya cire jalabiyan shi na she ya doko abin na ya bi da buran shi she ya zungu da kai na gaba ya ce kisa ya wuri na yi maka abu kuma me za ka she na yi wani kama confuse na yi basana. She ya kuma kwana da ki. Yanzu me kike bukata a yi miki? Shi yanzu abubuwa na yawo ciki na sai ruwa dauda da abubuwa fari da abin majiri na zuba min jikina da wari ruwa.